shaye-shaye dan wancan shaye-shaye akara makallahu a alajin Allah yanzu ka shigo ne yabba barka shigowa ya aka ji da wannan garin abubuwan da yake faruwa ya hanya kuma wallahi alhamdulillah kai la ilaha illallah ai wai har yanzu wannan titin yana nan yanda yake mara kyan nan na hanyar gaggare ai wannan titin sun ki su zo su aikin har yanzu kai wannan gwamnati mu ba abun mu tsine mata ba ta lalace shugabannin ba su lalace aka tsine musu ai sai a shiga to kullun addu'a muke muna ta jinkiri muna ta yanzu ma tukunna alajin Allah me kaga cikin garin nan wani abun ne ya faru wallahi abubuwan da suke faruwa a garin nan ni na shigo na ga abun yayi yawa me ya faru kuma sai ga dan can gidan shaye-shaye dan can shaye-shaye hasbunallahu wa ni'mal wakeel wannan musibar ita ake faruwa da ita abin yayi to yawa tsaya ma ba abun wannan ba yanzu dan nan gidan malam Mudu makoci na fa wallahi ran nan kirzi ya rage biyar haɗe da to sallar asuba to ya muka iya inna lillahi wa inna can cikin birni suna abu mu ma nan kawai muna ba dole abu ya faru ba gaskiya to da matsala in ba kai wasa ba ma kana zo zaka iya ganin sun wuce suna nan shasha ni abin nan yana ruda ni haba ni ba wani shiga au zaka shiga to alhamdulillah to ba matsala Allah ya fito da kai lafiya a ya haka kuma to alhamdulillah biyar to ai shikenan yawwa godiya nake kaga wannan dai ai za ta dan rage dan wani abun ni zan ma ku shiga gidan nan ai yayin ci kawara ma wallahi bari in fara zuwa nan cikin gari sa idan wayancan yan masu zama a wancan majalisar ba ma kuna ci kuna gani ko da ni da wai tsaya ka ji ni da malam liman din can wai da asuba na so na bige shi wallahi ni zai yi wa shi ni ma ni zai yi wa dan banza ina so Allah ku ya ci wallahi ya ce za mu ko ni mana a wasta ana wasta wallahi Allah sai mun gidin da ba shi zai mu wa kai bewa ya mu je amma ba ce take daure mai gindi zai ma gan mu yau ni ba na fa kasa ba tashi ba kama fashin dinta amma ina jin ya ma ni dan wuce mun wallahi gabaki ɗaya ma ko neman tuwa ma farjin idawo ban Allah ka san ni ne to ban Allah nayi nan ko me yasa ba kun ya ce ɗaya kake so da baka a'a subhanallah alhamdulillah ni ba sai na sha ba kullun a rayuwa ana faɗaukar da ku wannan abin da kake sha kake ce mata suku dai ko menene ko suku makaranta muka je to ai kuma mun san komai me zaka ga gaya mu tsaya ka fuskance ni ka san cewa shaye-shaye a musulunci haramun ne ai tun waccan shekaran ma wannan bacin haramun Allah ya tsine wa masu shaye-shaye sannan za ka iya zuwa kai ta'asa ka fita daga cikin musulunci sannan daɗin daɗa kana cutar da lafiyarka wannan dai haramun kake aikatawa shaye-shaye wannan dai fatan ni da zan ma Allah ya shirye to yanzu ni idan ina so na yadda na karɓi tubanka amma ita ya za a yi a zo a wankar da ni na dawo sawo fil a leda. To ridda kai da zan wanke kan ba kalmar shahada kake cewa zan wanke ka. Ku kuka san hanyar da za ku ba ku dani. To a nace ridda kai da zan wanke kan baka kalmar shahada kai. Da Allah ta ina ka biyo ta nan ko ta nan. To ni kai na haka ban san ina nake ba ma yanzu. Baka san inda kake ba. Ban sani ba a sama nake ko a nan gidanku ne ko gidanka ne. Nan ina ji gidan wani kawai da na gan shi. To fatan da zan Allah ya shirye kan Allah ya dubi zuciyoyinka ya dubi zuciyoyinmu Allah ya shirye sanadiyar mu to falillahi alham in ma ba kai ba Allah ya shirye ka abin da zamu ce in kuma ba mai shirye bane ba Allah shi ya san inda zai da kai dan shaye-shaye a gurin matashi ba abu ne mai kyau ba dudu kalle ka shekara 22 ka ja da yawa 23 amma ka zo ka lalata kanka da dumdum da kai amma yanzu ka dawo fiyau da kai ina laba akai duniyan ma to kana labe mana Allah ya baka lafiya abin da zamu ce Allah ya shirye ka abin da zan ce ki